abokina yana gaisa mutane Aba Khalid gashi na yana gaisa mutane ga zahiri kuna ga cikin safara na muke nan da mun za mu gaisa da za mu haska ga zahiri kuna ga abokina Aba Khalid Allah ya yi gashi na da matasa suna ba da gaisuwa amu ga Malam Sa'idu mai shiga da fita cikin tafiya mai shiga da fita insha Allah min kamera kuma yadda kun ka gani ga jami'i na neman shi kuna ga farin ciki